so ya kama rayuwa da zuciya ya zauna a zaman mu dole kin ka zai rike amana in yi tattashin ki ba batun na yau iyana nan da an ka daura za mu je gida mu zauna ni da ke na saba zani baki saba zani kauce roba ne kasuwa da riba mai ado kamar ya zani ji hawa na daba mai kiran da ke kamin da shi na zo na karba ni ina du'a'i ina idan da sallah rabbana ya ban mata mai cikar kamala mai riko da ilimi kuma ba ta yin jahala mai kazarniya kuma a cikin ta ba kasala zani kayan aiki in kana mata gata na zamo birane babban muharraminta yarfara na samu mai kyauta da na zabta gashi na yabawa tsari na salinta ta kira da hode na kira da baby ta kira na saunan junan bakwai hijabi ba na kulla dabi ko na canja gurbi tun da zuciya ta kumso ya banki dimbi na shigo ta halwa iska yana kadawa zuci na bugawa ta makara gudun barewa dole zan soke shiga bani mai kirowa na nare da soyayya na nare da kauna so idan da soyayya baya saka muna sai mu yi shi dan Allah kar ya samu rana da na biya sadaki ki zo gida ki zauna zaki ba da haushi a gurin mahansadana wanda so suke yin gaba da arziki na kin biyo da na biyo ki zaki ba da zana baki in kina ci godin biyo zaman lumana surata dukkan wata kima da akwai musabbabinta za na so ki dage domin ki adana ta kaunar ki makaranta yau gani nan cikin ta za na karara ta da abin da na karanta abin da na lakanta abin da na fahimta ne karo da ke mai asali jinin sarauta karki canza komai wai dan ban da komai za na jura bar mai hidima na kara maimai akwai marar dalili amma akwai muhimmai ke tsaya nazarta akan ki zan yi komai yar fara dagwas farin ta babatun mai ai ganin ido ma ƙarya yake yaran mai yar gidan mutunci asalin kina yaba mai dukkanin maradi a gare ki zan iya bai keke kin zama abin kwatance ni da ke da dace zani baki zance amma tsaya kadaice so kamar ruwa ke bar zuciya a kwance kauna ta ƙara yarwa a ciki ta zama zarce haka nan sada ce tun da kin amince mazan da zai da furta ki fahimta lalaba ce yin akasin haka nan kin ga yaudara ce zani kaya kai me ki zamo mallaki na zani killace a cikin da'irar gidana zani sha na baki ki kurbarewa da kauna ba batun wasu ba ko na yau na dama zani kara girma dan na gano alama zani samu kiba a cikin ta ba zalama masu tantama su ke karyatan batuna